الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد فعودا إلى هذين الاسمين لبيان حقيقة معناهما ولو بشيء فالعزيز في حق الله تعالى له ثلاث معاني يعني المنيع الذي لا يرام جنابه ويعني القاهر الذي لا يغلب ولا يقهر ويعني القوي الشديد ويدل كذلك على نفاسة القدر وأنه سبحانه وتعالى لا يعادله شيء ولا يماثله شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأما القادر وما في معناه فورد في القرآن الكريم في 12 مرة وهو يدل على وصف الله تعالى بالقدرة التامة وأنه ذو القوة المتين فالمسلمون يزدادون إيمانا بجميع أسماء الله تعالى الحسنى وصفاته العليا كلما ظهر شيء من آثارها في حياة الناس يبقى أن نذكر الناس بأن الحكومة وإن غلبت في محاولتها إلا أن أمامها خيارات متعددة ينبغي بل يجب قطع الطريق أمامها بكافة السبل والوسائل والله تعالى من وراء الخط وعليه الثقلان فنيم المولى ونيم النصير يا أيها المسلمين مسلم سوى توحيدي wanda yake nufin kadai ta Allah subhanahu wa ta'ala da ibada shi kadai ba tare da sa masa kishiya ko abokin tarayya ba cikin mala'iku ko cikin annabawa ko cikin manzanni ko cikin salihan bayi wannan shine farkon wajibi akan kowane bil adam kuma shine mafi girman wajibin da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya farlanta shi ga mutane tauhidi shine farkon abin da ake bukata daga wajen wanda ya musulunta kafin ya sallah kafin ya azumi kafin ya aikin haji ko sadar da zumunci domin da sallarsa da zakkarsa da azuminsa da sadar da zumuncinsa da tausayi da jin kansa dukkanin su ababan dakatarwa ne ba za a bayar da lada a kansu ba sai in mutum ya kadaita Allah subhanahu wa ta'ala sai in yana da gyararriyar aqida da tataccen tauhidin da babu da cikin shirka tattare da shi babu korar bid'a a kan tabarmarsa tauhidi shine abin da dukkan annabawa da manzanni suka yi tarayya wajen kira zuwa gare shi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da haka ya labarta mana a cikin littafinsa yace wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut hakika mun turo a cikin kowace al'umma da ta shuɗe baya a tarihi mun turo da manzo abinda manzo yake cewa da mutanensa an i'budu Allah ku kadaita Allah da ibada shi kadai wajtanibu at-taghut ku ne sanci tagutu shine duk abin da zai nesanta ka da Allah duk abin da zai nesanta ka da tafarkin Allah duk abin da zai nesanta ka da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk abin da zai zama kishiyar abin da aka turo annabi da shi aqida ce ta zuci magana ce ta aiki magana ce ta baka aiki ne na gabbai wani mutum aka yi wa biyayya dan mulkinsa ko dai shugabancinsa na addini ko dai iliminsa da ibadarsa aka rudu da shi aka sabawa ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka kaucewa hasken wahayin da Allah ya turo manzon Allah da shi to wannan abin ya zama dagutu gare ka matukar shi wanda aka yi wa haka din aka bijirewa manzon Allah aka bi shi aka kaucewa ta farkin manzon Allah aka bi shi ya yarda da hakan kila ma yana kira zuwa ga hakan to wannan abin shi ne dagutu mun turo cikin kowace al'umma manzo ya ce da al'ummar ta ani ibudullaha wa tajtanibu tagut ku bauta da mu Allah shi kadai kar ku sa masa kishiya sannan kuma ku nisanci tagut Allah ya ce fa minhum man hadallah cikin mutane akwai waɗanda Allah ya shirya ya zabe su suka tsaya akan tafarkin da manzon su ya dora su akai ba su kauce ba dama ko hagu Allah sa mu cikin su wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala cikin mutane akwai wanda bata ya tabbata a kansa ga bayyanar hujja ga bayyanar dalili tare da haka ya bi tafarkin da ba na mummune ba ya bi hanyar da ba wanda manzon Allah ke kira zuwa gare ta ba
ba wanda Allah ya saukar da wahayi akan ta ba. Fasiru fil ard, ku yi tafiya a ban kasa ya ku mutane, ku duba ku gani, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ku ga yaya karshen masu ƙaryata Allah ya zama, yaya karshen masu ƙaryata wahayin da Allah ya saukar ya zama. Ma'ana za ku ga karshen su, domin ga gidajen su nan sun zama kufai domin daukan izina ga wanda zai zo bayan su. Ubangiji ta'ala ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mu taba turo wani manzo ba kafin ka face sai mun yi masa wahayin cewa ba abin bauta bisa da cancanta sai Allah shi kadai. Waɗannan ayoyi sai suka nuna mana cewa gaba ɗayan annabawa tun daga farkon su har ƙarshen su kalmar su bata rabu ba akan tauhidi. Wahayin da aka saukar akan su bai saba ba dangane da kila zuwa ga tauhidi, kadai ta Allah da ibada. Tauhidin su iri ɗaya ne, amma shari'a da tsarin ibada wannan akan samu bambanci daga wannan annabi zuwa ga wannan annabi. kamar yadda Allah ya ce bi kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allah la ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul khairat ila Allah marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Abinda wannan aya take nunawa, shari'ar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta sha bamban da shari'ar annabin da aka turo kafin sa, wato annabi Isa. Shari'ar annabi Isa alaihi salam ta sha bamban da ta annabi Musa a waɗansu bangarorinsa, domin li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane ɗaya daga cikin annabawa mun sanya masa tsarin shari'a taki, tsarin ibada naki. Wani lokacin su yi tarayya a waɗansu bangarori, amma sukan saba a bangarori da dama, amma tauhidi iri ɗaya ne tun daga annabin farko har annabin ƙarshe, wanda wannan ke nuna muhimmancin tauhidi da girman lamarinsa. Ku sani ya ɗan uwa, asalin tauhidi da shi shine tabbatarwa Allah dukkan abin da ya tabbatarwa kansa, ko manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar masa ta hanyar ingantaccen hadisi. Abinda duk Allah ya tabbatarwa kansa shi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin sahihin hadisi ya tabbatar masa na sunaye kyawawa da sifofi na kamala, da sanin abinda sunayen suka kunsa na kyawawan ma'anoni, tare da bautata ma Allah da waɗannan ma'anonin da sunayen ke nunawa, sifofin ke nunawa. Wannan shine asalin tauhidi, shine cikin tauhidi. Duk abin da ba wannan bare ce ne na wannan yana bima wannan, ya resan su ne daga cikin wannan. Mu sani cewa ya ƴan uwa, sanin sunayen Allah yadda aka saukar da su ta fuskar wahayi, alqur'ani ko sahihin hadisi, gane ma'anarsu, kudurce ma'anar a zuci, bautar Allah da waɗannan ma'anoni da sunayen ko sabobin ke nunawa, shine asasin tauhidi. Shine abin da aka halicce mu don shi, shine abin da Allah ya saukar da wahayi don shi. Dan wannan ne Allah ya turo da annabawa, dan wannan ne ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai a zamunna daban-daban dan yanke hanzarin dan adam. Kuma dukkan wata bukata da za ta fitiro wa dan adam, ko bukata ta duniya kamar san haihuwa, san arziki, san matsayi ko mukami, gina gida, dukkan wata bukata ko bukata ta lahira, neman gafara, neman shiga aljanna, neman shallake sirati, neman abubuwa da rangwamen ubangiji, kowace irin bukata da za ta taso wa bawa yayi tunaninta a cikin zuciya, to babu wannan bukatar face sai an samu wani suna daga cikin sunayen Allah ya koyce ta. Da haka abin da ya rage wa bawa bincikowa cikin taskar sunayen Allah, wani suna ne ya dace da bukata iri kaza da take kai kawo a cikin zuciyata, wani suna ne ya dace da abin da na sa a gaba nake son in cin masa a duniya ta ko a lahira ta. In dai ya bincika kowace irin bukata da ya sani ko zai yi tunanin sa nan gaba, to sai an samu wani suna cikin sunayen Allah ya kunshe ta. Ba abin da ya rage bawa sai ya furta wannan suna kamar yadda ya zo a Qur'anance ko a hadisance, yana mai kudulun ma'anarsa, ya roki Allah wannan bukatar za ta biya, sawa'un bukata ce ta duniya ko bukata ce ta lahira. Alal misali, wanda yake bukatan arziki, kowane irin arziki, gida da mota da kaddara, amfanin gona da dukkan sauran wani abin da ya yi shiga karkashin kalmar arziki, ba abin da ya rage face bawa ya yi tawassuli da sunan Allah Ar-Razik ko sunansa Ar-Razzaq
da Allah ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin yace ya ubangiji dan sunanka ar-razzaq arzikani ya ubangiji dan sunanka ar-raziq arzikani ya ubangiji dan siffantuwarka da kasancewarka mai arzika bayi arzikani abin da nake so in samu na nau'in arziki alal misali idan bawa yana bukatar rahama yana bukatar gafara yana bukatar karban tubansa babu abin da ya rage sai ya furta kalmar ar-rahman ko ar-rahim ko al-ghafur ko at-tawwab domin ubangiji ta'ala ya rahamce shi domin ubangiji ta'ala ya gafarta mishi domin ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karbi tubansa da yayi daga kaba'ir zunubi ko saga'iriha sai ubangiji ta'ala ya ansa masa dan kiransa yayi da sunan da ya saukar da wahayi a kansa wanda kuma ya kunshi ma'anar da ta dace da abin da bawa din ya roki Allah shi to haka idan ka bi cikin dukkanin sunayen ubangiji subhanahu wa ta'ala zaka ishe cewa babu wata bukata ta duniya ko ta lahira face an samu wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ya kunshe ta da haka abin da yake wajibi mutum ya san waɗannan sunaye ya san ma'anoninsu ta hanyar malamai na sunna masana littafin Allah masana sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da yafi hakan fifiko shine kokarin halarto ma'anonin sifofin Allah a duk abin da ya shuɗe ta gaban idan ka kai shi ko ka taka shi ko yayi maka rumfa ko ka taba shi ko ka ji tasirinsa zafin rana ko sanyin hunturu ko ka ji wani abu mai laushi ko mai kaushi ko dukkan wani abin da dan adam zai gani yayi istihzarin wani suna daga cikin sunayen Allah da yake da alaka da wannan abin da idan sai gani idan sai ya hararo hannun sai ya taba yaji zafi ko sanyinsa yaji kaushi ko laushinsa idan bawa ya kai wannan matsayi to ya kai wani babban matsayi a mataki na imani ta yadda kowane irin abu yana masa fashin baki ne da sunayen Allah da sifofinsa ya san dan adam duk yadda ya kai ga ci gaba bai da tasiri wajen kawo duniya juyin juyi hali canja yanayi samar da haske kawo duhu kawar da wani abin da yawa mutane alkakai a gabansu shimfiɗa titi da dukkan wani ci gaba da kimiyya da basira da dan adam zai same shi ya same shi ne karkashin wata baiwa daga cikin dangin baiwar da ke shiga karkashin wani suna cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wanda tasirin su ke bayyana a kowace safiya a kowane yammaci a cikin shiru ko maganarka a cikin motsi ko rashin motsinka a cikin kaiwa da komowarka da haka malamai suke bayanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye na girma da ji da isa da tinkaho da fita da batsewa kamar ka ce al-mutakabbir kamar ka ce al-azim kamar ka ce al-majid dukkan waɗannan suna nuna kambamar Allah da girmansa da cikarsa irin girman da cikar da ba abin da zai gagare shi irin girman da cikar da babu abin da yake son yayi face sai ya faru irin girman da cikar da cewa abin da ya so shi ke faruwa ba abin da mutane suka so ba irin waɗannan sunaye idan mutum ya san su sukan cika zuciyar bawa da ganin girman ubangiji da risuna ma ubangiji akwai kuma sunaye da suke nuna kyawun ubangiji kyawun sunayensa kyawun sifofinsa kamar suna na albar kamar suna na almuhsin kamar suna na aljud aljawad kenan kamar suna na aljamil ire-iren waɗannan sunaye da sanin ma'anoninsu sukan cika zuciyar bawa da ƙaunar ubangiji da shauƙin haɗuwa da shi yana Allah Allah kiyama ta zo baya jin tsoron zuwanta sai dai in ya ji tsoron irin jin tsoron da zai ingiza shi ne zuwa ga aiki na gari da kuma duba daga mummunan aiki amma zuciyarsa na cike da kyakkyawan fata game da ubangiji baya munana wa Allah ba sannan kuma akwai sunaye waɗanda suke nuna izza suke nuna hikima suke nuna ilimi suke nuna kudura kamar ka ce al-azim kamar ka ce al-hakim ko al-hakam kamar al-alim ko al-alim kamar al-kabir ko al-qadir ko al-muqtadir irin waɗannan sunaye ma'anonin su na cika zuciyar bawa da kaskantar da kai ga Allah da ta kurkushewa a gaban umarni da hannunsa baka da zaɓi game da abin da Allah madaukakin sarki ya zartare sai a yi sai abin da yake din baka da zaɓi dangane da abin da ya hana sai abin da ya hana din
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. يا إخوة sunayen Allah gaba ɗayansu da sifofinsa gaba ɗayansu suna da babban tasiri wajen fuskantar da zuciyar bawa da saitin kwakwalen mutane da ɗaura mutane a kan kyakkyawan tafarki wanda dukkan irin abin da ya faru ba zai ba su mamaki ba don ya faru sai dai su ƙara mamaki dangane da kudurar ubangiji wanda mamakin ta baya yakewa. alal misali dauki abu guda ɗaya da ya shigaltar da mutane a wannan ƙasa, musulmai da kafiransu yankunan da gwamnatin tarayya take yi na kokarin gyaran constitution wanda suke nufin ci gaba da zama akan mulki karo na uku ko ma karo na hudu ko dindindin kamar yadda waɗansu suka rika ba da shawarar a haka. Gwamnatin da kowa ya ga kasa wata a fili wajen sukurkucewar harkar tsaro, wajen lalacewar al'amurra gaba daya, yaduwar rashawa da cin hanci, koma bayan tattalin arzikin kasa, sukurkucewar kowane bangare na rayuwar mutane. Amma tare da haka kana son dole sai ta ci gaba ko ana ha maza ha mata. Rukunan rayuwa ta zamani irin yau, alal akalli mutumin da yake zaune a matsakaicin garin da ba shi ne ƙauyen kayau ba kuma shi ne ƙololuwar birni na karshe ba, dan adam yana bukatar abubuwa guda bakwai kafin rayuwarsa sai kyau. Al'amari na farko, ingantaccen tsarin bayar da ilimi mai kyau tun daga nazari, firamare har zuwa mataki na jami'a. Al'amari na biyu, cikakken tsaro a gida da waje, kan tituna da birane da ƙauyuka. Al'amari na uku, ingantaccen ruwan sha. Al'amari na hudu, kyawawan hanyoyi na zirga-zirgar mutane domin kaiwa da komowarsu. Al'amari na biyar, tsayayyar wutar lantarki wadda adala kalla a cikin awa 24 da ake da su a tsakanin dare da yini, in ta yanke maka kar ya wuce awa 1 ko awa 2 ko in yayi yawa awa 3. Sannan kuma al'amari na shida, ingantaccen tsarin kiwon lafiya. Kana da ɗakin shan magani karami, kana da asibiti karami da na tsakiya da manyan asibitoci. Al'amari na bakwai, hauhawar tattalin arzikin kasa ta yadda mutane suna da aikin yi, suna da sana'o'in yi, kowace sana'a ka dirba ta za ka samu babu hasara a cikinta, babu karaya sai irin abin da Allah ke kaddarowa irin wanda ba za a rasa ba. In noma za ka yi, akwai tallafi daga gwamnati. In aiki ne, akwai kokarin samar da guraben aiki, sawa'un ta hanyar samar da kamfanoni masu zaman kansu da kuma na karkashin gwamnati. In tsarin sana'a za ka yi, kana da wani kyakkyawan tsari da gwamnati take maka ta yadda za ka iya sana'ar ka, za ka samu kyakkyawan tsaro. Waɗannan su ne rukunan rayuwa guda bakwai. Babu wani ɗan Najeriya da yake wani katon birni ko matsakaici ko ƙauye da zai rantse da Allah cewa waɗannan al'amuran guda bakwai suna nan yadda suke kafin wannan gwamnati ta zo. Ballan sana'ar maganar ci gaban su sai dai lalacewar. Birane 36 da ake da su waɗanda su ne cibiyoyin gwamnatocin jihohi haɗe da babban birnin tarayya, duk cikinsu ba birnin da yake da wadataccen ruwan sha wanda zai shayar da kashi 2 cikin 3 na mutanen da ke cikin birnin a dukkan Najeriya gaba ɗayanta. Babu inda kiwon lafiya yake, babu inda hanya take, babu inda wadataccen wutar lantarki take. Amma tare da kasawar waɗannan gwamnatoci a daidai lokacin da aka samu kuɗin da sun fi na kowane lokaci yawa a tarihin Najeriya, amma waɗannan ababai aka kasa yin su, ƙara lalacewa suke ma ba a same su a halin da suke ciki ba. Wai tare da haka ake son dole kuma waɗannan mutane sai sun cigaba da zama akan mulki karo na 3 ko karo na 4, suka ɗauki dukkan matakin da za su ɗauka, firgita mutane, kashe waɗansu mutane, razana waɗansu mutane, sayan tunanin waɗansu mutane, sayan yancin waɗansu mutane, mutum ya sayar da kansa, ya sayar da uwa, ya sayar da uba, ya sayar da ɗansa da jikansa da tattakunansa don ya goyi bayan abin da zai cutar da dukkan bangarorin nan da na ambata wanda suke dangantaka da shi kawai ya samu wani abu wanda ba zai taka masa kara ballata na kariya ba. Duk sun yi waɗannan amfani da kowace irin dama, mutane har sun riga sun sallama, sun dai bai tsammani cewa ba abin da zai dakatar da wannan al'amari. Amma ubangiji subhanahu wata'ala dan ya nuna mana tasirin wani ba'abi, wani bangare na sunayensa. Daga cikin sunansa akwai al-aziz, daga cikin sunansa akwai al-qadir ko al-qadir ko al-muqtadir, sai ya rusa wannan abu ta inda ba a tsammani.
ya lalata wannan abu ta inda ba a zato. Waɗanda ma suka lalata abin ba su sanya aka yi lalace ba, waɗanda ba sa san a lalata ba su sanya aka lalata shi ba. Kawai ubangiji subhanahu wa ta'ala ne ya so ya kawo wa bayi sauki da agaji, ya so ya taimaki bayi ya fitar da su daga wannan alkakai, ya raba su da wannan musiba, ya zaunar da kasar lafiya, kar ya kasance ta shiga yakin basasa ko wani tashinar da ba san kaskanta ba. Duk wannan abin da yake nuna mana wani gurbi daga cikin gurabe na sunayensa al-aziz, na sunayensa al-qadir, na sunayensa al-muqtadir. Domin al-qadir da al-qadir da al-muqtadir dukkan su sunayen Allah ne. Kowanne yana nufin kudura. Ita ko kudura a asalin ma'anarta na larabci tana nufin cikakken karfi, wanda mai wannan karfin duk abin da ya fara sai ya karya shi. Ubangiji ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wama kana Allah liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innahu kana aliman kabira. Awalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya ba a ban kasa fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, su duba su duk karshen waɗanda suke da can kafin su, azzalimai da suka shuɗe kafin su, azzalimai da suka shuɗe kafin su, yaya Allah ya dammara su, yaya Allah ya karya su, wa kanu ashadda minhum quwwa, sun fi na yanzu kowane irin karfi, karfin kuɗi, karfin soja, karfin tattalin arziki, karfin siyasa, karfin kowane irin karfi, karfin makirci, karfin kitifiki, karfin tunani, karfin kowane irin karfi. wa ma kana Allah liyujizahu min shay'in fis samawati wal ard, amma babu abin da ya gaje da Allah ya koyi gagara Allah cikin lamarin su, saboda mai innahu kana aliman kabira. Dan shi Allah alimu ne, dan shi Allah kadiru ne. To yadda Allah ya zama kadiru a da, ya karya azzaliman farko da azzaliman tsakatsakiyar zamani, haka zai zama kadiru a yau da gobe da jibi ila abudul abudina. Sifa ce tabbatacciya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda zai kace da bayi, ba wanda zai zalunci bayi, ba wanda zai cike wa bayi hanci da kudin dai, ba sai Allah ya karya shi, sai ubangiji ta'ala ya dammara shi, imma ajilan wa imma ajilan, ko a kusa ko a nesa, ko yau ko gobe ko shekara mai zuwa ko wata shekara da ke tafe. Inna rabbaka bil mirsad, ubangiji na nan abada shaka. Tasirin sunan al-qadir ne ko al-qadir ya bayyana, kamar yadda sunan al-aziz, wanda abin da yake nufi al-izza, cikakkiyar izza. Malamai suka ce yana da ma'anoni adal akalli guda uku. Na farko idan an ce al-aziz ana nufin al-mani allazi la yuramu janabu, wanda yake da cikakken tsaron da ba ya sa sai masa farmaki ba. Allah madaukakin sarki ne kadai ne wannan cikakken tsaron, wanda ba wanda ya sai masa farmaki. Abu na biyu al-qahiru allazi la yughlab, mai rinjayen da ba za a ci galaba a kansa ba. Allah madaukakin sarki ne kadai wanda yake da wannan sifar. Sannan abu na uku al-qawiyyu shadid, mai tsananin karfi, mai tsanani. Inna batasha rabbika la shadid, lalle damkar ubangijin ka damka ce mai karfi lokacin da duk ya kama azzalibai ko ya danke su. Waɗannan ma'anoni guda uku su dukkan su suna gaskatuwa game da ubangiji subhanahu wa ta'ala. Waɗannan sunaye suna da babban tasiri. Sunan al-aziz kadai idan ka dauke ya zo a cikin alqur'ani har 92. Idan ka dauki sunan al-qadir ko al-qadir ko abin da ke shiga ma'anarsa ya zo har aurare 12, dan tabbatar da cikakkiyar izza da cikakkiyar kudura ta ubangiji, irin wanda tasirin sa zai shiga bai da bayyana a idanun bayi suna gani, wanda ba zai yanke ba, tunda shi Allah din huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Yi masa da kafa ne wajen sa shi a makabarta ta har abada, an riga an binne shi. Duk da an fi tsari akan wannan, an ci nasara akan wannan, to ya kamata mu sani cewa har yanzu wannan gwamnati ba tana da zafi daban-daban a gabanta. Ya rage wa mutane su tsaya tsayuwar daka iri da suka tsaya wai sun tsayawar. Wannan gwamnati suna da tsarin, suna da damar motsa rikici ko da sunan addini ko da sunan kabilanci a daidai lokacin da ya rage za a yi zaɓe da wata ɗaya ko biyu. Idan aka samu da wani gagarumin rikici a kudu ko arewacin Najeriya, a yankin Niger Delta wanda yake tafafasa ko yaushe, a ko'ina shugaban kasa yana da damar yi zikiliyarin ɗin imajen, ya rushe majalisar kowa da kowa ya zauna ya ci gaba da shugabantar kasar har tsawon wata 6. Idan rikicin ya tsaya shi kenan sai kuma a san yadda za a yi.
idan rikicin bai tsaya ba yana da damar wata wata shidan ya zuwa ga babu lokacin kai har zuwa lokacin da zai mutu ko wani abu ya faru. Kaga wannan zabi ne mai arha a hannunsa. Kila zaɓin da ya biyo na kai gyaran constitution a majalisa ya fi wannan tsada. Domin rikici a Najeriya in mutum yana sa ta da shi ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Mutane suna cikin fatara, suna cikin talauci, suna cikin wahala. Duk wanda ka bai wa naira ɗari ka ce ya rara ka ihu a ji, ba a rada zai rara ka kuma za a ji. Kuma da yayi ihu zai firgitar da mutane, zai tayar da hankalin mutane. Da ka sa mutane biyar a tsorayi sai yayi ihu gabas, sai yamma, sai kudu, sai arewa, sai a tsakiyar unguwar karfe 3 da dare, to duk hankalin unguwar ya tashi. Mai barantami zai ɗauko, mai adda zai ɗauko, mai bindiga zai ɗauko, rabon maza zai shi karkashin gado ya goya. Wannan shine abin da zai faru. To kaga tayar da rikici shine yafi komai arha. Da haka ya kamata 'yan Najeriya su san wannan. 'Yan Najeriya musulmansu, 'yan Najeriya kafiransu, 'yan Najeriya na kudu ko arewa ko yammaci ko tsakiyar Najeriya ko wani bangare, 'yan Najeriya 'yan PDP ko ANPP, dukkan wanda yake so wannan kasa alkhairi ya kamata ya san cewa shugaban kasa yana da wannan a hannunsa. Constitutionally ba abin da zai iya hana shi tayar da rikici karkashin kasa dan ba sai zai ce tayar ba. Sannan ya zo ya tare da sunan emergency yadda kuke ganin kasashe da dama daga cikin yankin da ake kira Saduwal suna mallakar mutane da wannan tsari na emergency. Wani yau shekarar 20 akan mulki da tsarin emergency da zamu tsaware da shi suke mallakar mutane. Ya kamata ku san shugaban kasa yana da wannan a hannunsa. Shugaban kasa yana da waɗansu tsare-tsaren da yanzu ya fara aiki da su. Kokarin haɗa arewacin Najeriya da yankin kudu maso gabas na Najeriya rikici, shi ganinsa wannan za ta kai masa. Makiransa suna nan suna wani shirin karkashin kasa ta yadda za su fullo da wani tsarin, suna nan ba sa barci dare da rana aiki suke yi don su ga cewa sun jefa kasan nan cikin halin kakare kai. To a nan gurin kaga ya zama wajibi ga dukkan ƴan uwa, dukkan ƴan Najeriya musamman ko musulmi mu san cewa mu tafi kowa cutuwa karkashin wannan tsari. An kare tattalin arzikin mu rugurugu babu inda ke kaiwa. Kano ita ce cibiyar kasuwanci, amma a yau baka isa ba ka shigo Kano daga Gombe ko daga Maiduguri ko daga Bauchi ko daga Katsina ko daga Daura ko daga Gusau ko Sokoto ko Kebbi ka zo ka sai wani kaya ba sai an riga an sa farnukan farautar gwamnati su ne hukumomin custom wanda suke a kowane kilomita 10 ko 15 bayan ka fita daga Kano wanda za su tsare ka su kwace maka kayanka. Ba ta hana a shigo da kayan ba, sai da aka biya su ta bakin boda aka shigo, masu kiliyarin sun biya ko ta sama ko ta kasa sun shigo da kaya Kano, amma baka isa ba kai dan sari ka saya ka kai Bauchi ka kai Gombe. Duk wannan Allah la tattalin arzikin mu ne. Muna da masana'antu a arewacin Najeriya kadai, yankin da musulmi suke kusan 270 a yanzu waɗanda suke aiki ba su kai 70 ba a dukkan arewacin Najeriya. Dukkan masana'antar da aka rufe saboda ruwa babu ruwa, saboda wutan lantarki babu, sai a bayar da dama ko a bude ta a Lagos ko a bude ta a Ibadan ko a Osun ko a Ongo ko a Ondo ko a dukkan wani suna da ya fara da O a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Muna da wani aboki shekara 4 ko 5 ta wuce a sukul Ahmad da barikin soja na Bauchi aka kwace dukkan wani abin da yake makaman arziki ne na faɗa aka kai shi a kudancin Najeriya, aka kwace shi daga arewa kakka. Ka dai dukkan inda wani harkar tsaro take a arewa an riga an lalata ta, hoto ne da fanko da katon adireshi a bakin barikin soja, amma idan ka shiga babu komai a ciki. Abin da ke ciki bai kai kashi ɗaya cikin hudu na abin da aka kwace aka kai kudancin kasar nan ba. Shugaban kasa ya riga ya tsara wa kansa raba kasar ko kuma datsa kasar ko dukkan wani abu. Ya rage wa 'yan Najeriya musulmi ko Kirista, 'yan kudu ko 'yan arewa su ga yaya za su yi su ga cewa muguwar manufar da bata nasara ba. Ya za su yi ta fuskar addu'a akan mimbarin masallatai, addu'a a cikin duhun dare, addu'a idza baqiya thuluthul akhir min al-layl. Amma sharrin da wannan mutum ya riga ya dafa yake dan kasara kai, wallahi tallahi ba karamin sharri bane ba. Wanda ya san wannan ya sani, wanda bai sani ba kuma ya sani, wanda yake goyon baya saboda wani son zuciya ya sani, wanda yake adawa da abin saboda kyakkyawan niyyarsa da wakiltar al'ummarsa kuma ya riga ya sani. Babbar musiba ne mu fahimci cewa shi fa yanzu yana tsakanin shekaru 60 zuwa 60 da wani abu, daidai gangara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa galibin al'ummarsa shekarunsu 60 ne zuwa 70, kaɗan ne wanda yake shallake haka. Shi a dab da ke da ya mutu
bai kamata ba kawai dan zai mutu ya ɗauke mu gaba ɗaya 'yan Najeriya mu mutum miliyan 150 da raka shi tafiya lahira bayan mu shirya ba. Bai kamata 'yan Najeriya su kyale shi ba, shi ya riga ya gama yawo ba ya da wani amfani, shi ya riga ya expire. Haka kuma ya kamata masu kishin al'umma su tsaya tsayin daka su kasan datse wannan mummunar manufa tafi ta shi kadai da waɗansu 'yan turare cikin musulmi ko kirista 'yan kudu ko 'yan arewa wanda in an kwatanta su da sauran 'yan Najeriya da su kai ɗigo ɗaya ba cikin 100 da yawan 'yan Najeriya gaba ɗaya. Su jefa jama'a cikin halin kakalikai, su jefa jama'a cikin rayuwa cikin su. Wannan shine abin da ya zama wajibi bin dukkan wata hanya da za ta hana cikin nasara, hanyoyin da doka ta tanada, hanyoyin tattalin arziki, hanyoyin kafofin watsa labarai, hanyoyin bayanai, rubutattun bayanai, hanyoyin siyasa, hanyoyin demokrasin da suka yi imani da ita, dukkan wata hanya da ya kamata a bi dan a datse wannan mummunan manufa a yi wa Najeriya gata. Wallahi wajibin 'yan Najeriya ne, musulmai da waɗanda ba musulmai ba su yi, ko musamman mu musulmi. In wajibi akan wani dan Najeriya ba musulmi ba so ɗaya ne, mu wannan wajibin ya linku so 10 akan mu. Ya ɗan uwa, a da mu manta ba da dukkan waɗanda suka tsaya suka ga wannan shiri bai ci nasara ba. Sawa'u cikin wakilanmu na majalisa ta tarayya an san sanannun mutane waɗanda sun tsaya, sawa'u cikin sanatoci an san sanannun mutane waɗanda sun tsaya. Kowa ya san gwagwarmayar da waɗansu suka yi, waɗanda sunansu ya riga ya bayyana ta kafofin yaɗa labarai yadda suka adawa da wannan tsari. Irin su sanata ɗan sadau, irin su Abdul Lingi, irin su wane ne, irin waɗansu wakilai daga nan jihar Kano, waɗansu daga wata jihar daban ba Kano ba kamar jihar Katsina, waɗansu daga jihohin Bauchi da sauransu. Kowa ya san gwagwarmayar da waɗannan bayan Allah suka yi wajen tsayawa su ga sun dace wannan abu bai ta nasara ba. Wajibin mu ne mu mutu ta addu'a ta alkhairi, ubangiji ta Allah ya taimake su, ubangiji ta Allah ya karfafe su, ubangiji ta Allah ya tsare su daga dukkan wani sharri ko makirci ko kitififi da za a tsara musu. Ubangiji ta Allah ya kare mutanen su, ubangiji ta Allah ya tsara mana mu da su kwarin gwiwa wajen fuskantar kowane irin kalubale. Sannan mun riga mun san tsayawar da waɗansu iyayen mu sarakuna suka yi, tsayawa a matsayi irin nasu, a mataki irin nasu. Labari ya zo gare mu irin tsayawar da suka yi, su ma muna fatan ubangiji ta Allah ya taimake su, ubangiji ta Allah ya agaje su, ubangiji ta Allah ya saukar da albarka a gidansu, ya dawomar da ita a cikin gidajensu, ubangiji ta Allah kare yanke bayan su. Sannan ko mun riga mun san a ɗaya hannun mummunan rawar da waɗansu suka taka, aikin banzan da waɗansu 'yan majalisar suka yi, marasa mutunci waɗanda ba su da kishin al'ummarsu, waɗanda da 'ya'yansu da jikokinsu da matansu da iyayensu da tattaɓa kunnansu su duk abin sayarwa ne a wajensu. Za su sayar miliyan 50, za su sayar miliyan 100, za su sayar akan filoti da za a ba su a Abuja, cewa ko 'yan ƙauyen ku za su yi maka jifar shedan ka taso ka dawo Abuja za a baka fili ka zauna ka goyi bayan tazarci. Su ma waɗannan duk muna ganin su, duk an ji irin furcin da suka yi. Ya ubangiji idan masu shirya ne Allah ya ganar da su, Allah ya shirya da su. Idan ba masu shirya bane ba Allah ka dammara su, Allah ka rusa aniyar su. Ubangiji ta Allah ka raba musulmi da sharrin su, ubangiji ta Allah ka kare al'ummar musulmi daga sharrin su. Dukkan wanda ya bayar da wata gudunmawa kyakkyawa a sarari a ɓoye Allah ka taimake shi. Dukkan wanda ya bayar da wata mummunar gudunmawa a sarari ko a ɓoye, ya ubangiji in bai shirya ne Allah ka shirya da shi, amma bai shirya bane ya ubangiji ka ragargada shi, ya ubangiji ka nuna mana karshensa, ya ubangiji nuna mana abun mamakin kudurar ka game da shi. Wannan shine wajibin da ya kamata mu yi addu'o'i na gari ga waɗannan tsayayyun mutane waɗanda suka tsaya babu gudu babu sha da baya har sai suka ga wannan tsari bai sanar ba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقوموا إلى الصلاة.